هم عيني وهم في سوادها وتشتاقهم قلبي وهم بين عضلعي إن شاء الله ينقوا منا تعالى بابامو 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 ضيفنا المفضال أبونا الموقر المبجل المكرم جلالة الشيخ الغالوي النيجري الله أكبر الشيخ بشير غانا حفظ الله أكبر إن شاء الله تارد مالم أخوي بقم مشهور على رحم النم شيخ مالمي الدكتور عبد القادر محمد الله الله ان شاء الله كافين ما لي قاره كيكي مصاوى ده شريعه كي زي زامو غيتو على رحمه يا فار رنغ ده ابن دي سوقه ده غري شي ده تلاوى القران دي جرما سي موتي ده على رحمه تفضل مشكورا ماجورا منعما مشرفا مطمطما موفقا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله Yeah.
وإذا قرئ القرآن سيسأل بعد آية سورة
ka'ida na farko fastabiqu lahu ku saurara ka'ida na biyu wa ansitu kuma ku yi shiru to idan waɗanda ka'ida guda biyu saurarawa da shiru ya tabbata kana ce la'allakum turhamun tabbas ne Allah zan muku rahama ba abin da muke bukata a wannan mazauni duk sanye ake amma an zo an zauna ba komai ba saboda a samu rahaman Allah to kafin yanda mu tashi a wannan bigirin ba tare da rahaman Allah ba tare da Allah ya gafarta mana ba in ana karanta alqur'ani ko in ana wa'azi shiru ake yi arika tadabbur wa tafakkur a cikin abin da malami ke karantar da kafin mu tashi daga nan bai da ban mamaki ka zama malami mai da'awa ina yana ba ni mamaki cewa mun zo wurin wa'azi amma jama'a ana ta kuwa ana kabbara ana ihu a'a ba ka'ida sauraron alqur'ani ba ka'ida na sauraron alqur'ani shiru ake annabi muhammad sallallahu alaihi wa sallam majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-malaika wa zakarahum Allah fi man indahu aw kama qala alaihi salatu wassalam ba a taba samun mutane sahabi irin wannan haduwan ba bakin garka ne kamar da muke bakin kofar gidan Alhaji Muhammad Awwal a bakin titi ne karkashin bishiya ne me muke yi ya tuduna kitaballah ana karanta littafin Allah shine alqur'ani wa yatadarasunahu bainahum kuma ana kai kawowan karatun dazun nan malami na da ya hawo ya sauka ni ma almajirin sa gashi ni ma na zo na hawo illa nazalat alaihim as-saqina face sai Allah ya saukar da nutsuwa mala'iku su kewaye wannan wurin rahaman Allah kuma ya kasance tare da mala'iku da ke tare a wurin Allah subhanahu wataala Allah zai ce ga wani da wani duk sai an kira sunan kowa na alhaji wani malam wani mai arziki wani almajiri wani duk an rubuta sunan mu Allah ce mala'iku ku yi min shaida jama'a da ke zaune wannan bar wurin wa'azin ni Allah na gafarta musu laifinsu bal ma mala'iku su ce to Allah ai ga wani shi ba wa'azin yazo da shi ba ya da ce bashiru gani ne yazo shi yazo kallon bashiru gani Allah ce tunda har yazo gurin shi ma na gafarta mai laifinsa kada inda ya kamata ku yi kabbara amma ba ku kabbara sa kowanne akwai inda ake kabbara akwai inda ba a kabbara ai abin da ke bar mutum kai kabbara ka ji wani maganar da zai ayatar da kai maganar da Allah ya faɗa to wannan sai ka jinjina wa Allah amma na hauna gyara hulla kai kabbara na gyara mikiro kai kabbara mutanen maradi ku hakuri na to Allah samu dace amin an fahimci wannan karatu ko eh dangane da yake manya sun bani lokaci lokacin da aka bani kuma zan wuce wannan lokacin da yake Allah ya yarda gobe muna da karatu insha Allah ina son dani da ku mu je makarantar Imam Sayyidina Ali mu je mu samu karatu kadan cikin mintoci ka to amma ayi tunani da lissafi domin duk lokacin da ake karanta alqur'ani in ba tunani da lissafi kake ba za ka dauki komai ba a gurin wa'azi Imam Sayyidina Ali ya karantar da mu darussa guda 10 man arada zad fattaqwa takfi wa man arada alghina falqana'atu takfi wa man arada alwa'iza falmautu takfi ومن اراد جليسا فالقران يكفي ومن اراد العزه فالاسلام يكفي ومن اراد انيسا فذكر الله يكفي ومن اراد جمالا فالاحلاق يكفي ومن اراد الزينه فالعلم يكفي ومن اراد الراحه فالاخره تكفي ومن لم يكفيه كل هذا فالنار تكفيه الله اكبر كوباني هنكلي كراتو كدان زني اما مسا هنكلي امام سيدنا علي كيتمنى من اراد الزاد
duk mutumin da ke neman guzi na zuwa lahira sai ce fattaqwa takfi yace tsoron Allah ta ishe ka idan dai kana neman guzi da zaka je lahira to wallahi tsoron Allah ta ishe ka waman arada al-ghina wanda ke nufi ya zama mai arziki a baradi ka tara kana da kudi sosai sai ce fal qana'atu takfi wala tuzuci ta ishe ka waman arada jalisa wanda ke so ya samu abokin zama wanda za su zauna ba guduma ba tsegumi ba maganan kowa sai ce fal qur'an yakfi qur'an ya ishe ka in ne kana neman abokin zama wanda za ku zauna ba maganan wani ba maganan wanci ba doko tsegumi ba cewa yayi ba cewa tayi to rika alqur'ani muddan in kun kai mutane ku kuma alqur'ani ne kuke tare da shi ba sai an yi gulma a wurin sai sai ce man arada jalisan fa alqur'ani yakfi wa man arada alwa'iza fal maut takfi wanda ke neman wa'azi ba wa'azi mashhur ga da ba a ba kabiru ba ba giru ba wa'azi original wanda take so fal maut takfi mutuwa ta ishe ka inde kana neman wa'azi to mutuwa ita ce wa'azi wa man arada al-izza fal islam yakfi wanda ke neman daukaka a cikin mutane musulunci ya ishe ka rike musulunci zaka zama mai mutunci mai daraja a cikin mutane wa man arada anisa wanda ke neman wanda zai fitar mai da kewa a rayuwa sai ce fa zikrullah yakfi ambaton Allah ya ishe ka wa man arada jamala wanda ke neman ado da kawa idan ka shigo unguwa a ganka a san kana da daraja a maradi fal ahlaq yafi hali tabi'a masu kyau sun ishe ka wa man arada zina kana son ka zama mai ado da ka shigo unguwa kowa a karrama ka fal ilmu yakfi ilmi ya ishe ka Allahu akbar waman arada raha wanda ke so ya huta a ce ka zama mai hutu kana cikin wadata da hutu sai ce fal akhiratu takfi lahira ta ishe ba wani hutu ba amma imam sallallahu alaihi wasallam sai ce waman lam yakfihi kullu hadha wannan misalan ya dai guda tara zuwa goma in ba ɗaya ne wadatar da kai sai ce fannaru tafi wutan jahannama ya ishe Allahu Akbar wannan darasi ne na Imam Sayyidina Ali wanda nake so mu dauki darussa daga nan karatu kadan zan yi domin karatu in yi yawa ba ka fahimtan komai sai sa zan maka shi kadan ka tashi ka koma gida da firun ka yi maka karatu to a cikin waɗannan darussa bari in gani ko zan dauki daya mu yi karatu a daya shine man arada zatu fattaqwa takfi wanda ke neman guziri tsoron Allah ta ishe ka ba abinda zaka tafi da ita lahira ta yi maka amfani ban tsoron Allah duk abinda kuma mutum ka mallaka a duniya ba za ta fitar da kai ba a hannun Allah sai da tsoron Allah attaqwa in kuma ana cewa al-kalmatu taqwa kalmatu tsoron Allah shine an taf'alu ma amarakum mu'alkata abinda Allah yace mu yi mu kauka kai ga dukkan abinda Allah ya hana malami na da yaya ne yayi karatu Allah saka maka alkhairi ku ce amin amin wallahi da mutane za mu yi tunani game da darasin da malami yayi mana wallahi da ya ishe mu mu yi addu'a kowai kowai gida kai tunani idan ana cewa tsoron Allah Imam Sayyidina Ali sai da ya fassara mana tsoron Allah kuma kashi hudu don shi yace mana man arada zat fattaqwa takfi wanda ke son guziri ko yake neman guziri yace attaqwa yace tsoron Allah ta ishe ka shi Imam Sayyidina Ali kuma shi ya fassara mana kalman attaqwa sai yace attaqwa arba'ata aqsam attaqwa yace kashi hudu
mutane malami kuna fahimta na kuwa a takwa yace kashi hudu ne na farko khawfun min al-jalil wa amalan bi tanzil wa ridha bil qalil wal isti'dad li yawm al-rahim wannan ita ake ce ma at-taqwa ba babban riga bane abin a'a ba rawani bane ba ni ne malam ba batun malam taka bane a'a ka bi ka'ida da dokoki da Allah ya tsara sai ce idan ana cewa kalma at-taqwa yace shine khawfun min al-jalil ko ina take ka nuna tsoron Allah kana tare da iyali wurin kasuwanci wurin zamantakewa wurin mu'amala ka sa tsoron Allah a cikin koman ka mu'amalar ka idan ka ji tsoron Allah Allah kuma zai bari komai na duniya ya ji tsoron ka amma idan ka zo baka tsoron Allah Allah kuma zai bari duk abin duniya kuma su tsoron ka da kai azu min al-jalil ko ina ka shiga ko wani irin aiki kake yi nuna tsoron Allah ka ga yanda Allah zai girmama ka kafin da cigaba akwai malami da ke karantar da almajaransa to shi wannan malamin da tide yake karantarwa to amma daga cikin da tide sai an ka samu akwai dan yaro mai shekara 15 zuwa 16 shi ma yake zo ya zauna makaranta ayi karatu tare da shi to amma abin da ke da ban mamaki idan wannan yaro ya shigo makaranta yayi nati da malamin ya hango yaron na shigowa tattide ne a mashe ta ce tsaya ya girmama wannan yaro sai in yaro ya zo sannan malamin ya zauna amma waɗannan dattijan idan suka yi lati suka shigo makaranta malam bai zama yanda yake haka yake ashe waɗannan dattijan abin ya dame su sannan sai suka zo wurin malam suka ce malam mu zo mu yi tambaya shi wannan yaro da kake girmamawa muna da jikoki a gida da suka fi shi kenan malam kana son yaro ya rena mu idan ka shigo makaranta in yayi lati sai ka tashi ka tsaya ba za ka zauna ba sai in ya zauna malai ce kuna son gaya muku dalili na'am yace in Allah ya kai mana rai gobe idan za ku zo makaranta gobe kowa ya zo min da tantabara garin Allah ya waye kowa ya zo da tantabara makaranta malai ce ku koma gida ku yanke tantabaran gobe ku zo min da su amma da sharadi ku yanke tantabaran ta inda kowa bai ganin ku ku zo nayi muku bayani kowa ya je gida garin Allah ya waye kowa ya zo da tantabaran sai ya yanke malin na tambayan kowa ya an kai kanka tantabara kowa ya kawo nashi hikima da tukunna shi yanda yi nashi ya rungu kaza nayi kaza kowa na tafadi kowa na tafadi malin ce ba a ganka ba ce ba wanda ya gane ce haka nake so to amma da an ka kai wurin wannan yaro yana rike da nashi tantabaran biyan ka malin ce me yasa nake a yanka ka ki yankawa yace malin yanda suka yi ma haka ne na shiga karkashin gado na kawo babban gurgulan lullubi na taushe tantabara na doko kazan yanka sai na tuna da kalman ka ta karshe ku yanke tantabaran nan ka kowa ya ganku sai na ga karkashin gurgulan nan Allah na kallo na Allahu Akbar sai malam ya ce musu to kun ga abin da yasa nake girmama wannan yaro fiye da ku ya fi ku tsoron Allah ne khawfun min al-jalil dan Allah ba masallaci ne ake nuna tsoron Allah hatta cikin gida da kai da iyalinka ka nuna tsoron Allah sakaninka da kai da su sai da sayarwanka dan Allah alhaji sa'an da cikin sana'arka mu'amalarka duk abin da zaka yi sa'an da ciki wallahi za ka samu nasarar duniya da lahira afu min al-jalil al-amal bi tanzil wai aiki da alqur'ani ba karanta ba su tare mu mun iya karanta alqur'ani amma ba mu aiki da alqur'ani jama'a da muna aiki da alqur'ani maradina ba matsayi mu ke gaba amma ana karantawa ne ala ramu fi haquli lam Allah ala ramu zai ko kan min wani kaje na rangadi muryan dadi amma in yaso ka kan min baran sai ne Allah ya gyara mu zo wurin mu aje ai kafara kamar yadda kai Allahu akbar amma nan ka tashi Allah ya kiyaye amalan bi tanzil ba karanta alqur'ani bane a'a yin aiki da alqur'ani idan muka yi aiki da alqur'ani qur'anin da ta zamo maka shiriya ta kuma kare ka ka samu aljanna a ranar tashin alkiyama
jama'a mu yi aiki da abin da waɗanda bayan Allah ke karantar da mu ba mu zo wurin wa'azi an ce malam Bashiru gane ya fito duk garin ku fito duka jama'a ba shi bane wallahi koda kalma ɗaya kalma biyu dauka kai aiki da shi ya zama maka tsira a ranar tashin alkiyama ka zo gurin wa'azi malamai sun yi wa'azi an karanci ayoyi da alqur'ani da hadisai dauki ɗaya daga cikin su kai aiki da su ya zama maka tsira a ranar tashin alkiyama kai mashayin giya ne ko mazinaci ko madargaci ko mai cin amana mai cuta mai damfara mai ɗaukar menene a daidaita ka daidaita mutane kan titi ka gude su sai ka ji an ce a'a sai ka gyara wannan zai zama sababi yadda za ka samu aljanna a ranar tashin alkiyama wani bawan Allah ya fito ƙauye lokacin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fito ƙauye yazo birnin Madina yazo yace yana so shi ma yaga annabi da idanunsa ya kai Madina an ka nuna mai masallaci wannan bawan Allah na kaiwa masallaci sai ya taradda masallaci cike da jama'a manzo Allah na karantarwa ya samu wuri ba ƙauye ya ta tura mutane har yazo ya tsaya gaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya dubi manzon Allah sai ce ya rasulullah allimni mimma allamaka Allah ma'aikin Allah nazo ne ka karantar da ni abinda Allah ya karantar da kai manzon Allah ya kira Abdullah ibn Mas'ud yace ina ibn Mas'ud sai ce gani sai ce karantar da shi abinda Allah ya karantar da kai ibn Mas'ud ya kama hannu wannan bakawi suka koma gefe a cikin masallaci ya karantar da shi suratul zalzala Allah rabba karanta min iza zulzilati al-ard bismillahir rahmanir rahim iza zulzilati al-ard zilzalaha wa akhrajati al-ard athqalaha wa qala al-insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma Mas'ud ya kai nan cikin wannan aya zai kara ma bakawai sai ce ya isa yace manzon Allah ya ce fa karanta da kai sai nace ya isa suka dawo suka zo wurin annabi sallallahu alaihi wasallam ibn Mas'ud ya ce na karantar da shi suratul zalzala zan kuma kara mai yace ya isa ka ibn Mas'ud ya kare magana wannan bakawai ya fita masallaci yana ya isa yace ya isa haka nan ayi tabiyarsa sahabai na kokarin su dawo da shi manzo Allah ya ce ku kare shi annabi ce kun ga waɗannan wannan sura ayoyi guda takwas in dai yayi aiki da su gobe kiyama zai shiga amalu bi tanzil mutanen maradi ba karanta alqur'ani ba zuwa wurin wazi ba mu yi aiki da abin da malama suke karantar da mu yi kokari mu ji alqur'ani mu yi aiki mu rinka shira daga dukkan abin da Allah ya ce baya su wannan shi ake cewa at-taqwa nabiyu arida bil qalil ta'allamu yadana kadan da Allah ke ba suron Allah ke nafa arida bil qalil ka yadda da kadan da Allah ke baka duk abin da kaga Allah ya baka rike da hannu biyu ka gode wa Allah sai Allah ya sa albarka daga ciki na karshe al isti'dad lil yawm ar rahim ko wanda daga cikin wannan mushriya akwai tafiya ko waya wallahi ba shi na maka rawa ba wallahi ka mutu Allah kai ma ka ce wallahi ma ka mutu ma Allah ka mutu Allah wallahi ka mutu to tunda ka mutu me ya kamata a yi a nemi shi Imam Sayyidina Ali idan ya rasu yayi wa'azi irin haka sai ya ce wa almajalai ku yi min rakiya zuwa makabarta dan Allah yau in ka tace ka je makabartar mara'i za ka ga mutanen da tare kuke zuwa gurin wa'azi tare kuke zuwa masallaci wurin daurin aure wurin suna tare kuke kasuwa ga sunan kwance gullu kare ce da Allah doya ne amma mutane rayuwarsu ya kare sun koma cikin kasa
wannan kaje ya zama maka darasi ya zama maka karatu a rayuwa to irin haka Imam Said Al-Ali idan ya kai sai ya ce assalamu alaikum ya ahl al-maqabir inna amwalakum qad qusimat wa inna diyarakum qad sakanaha ghayrukum wa inna nisa'akum qad tazawwajna bi rijalin ghayrukum wannan ababa guda uku nan su ne fitintinin duniya da muke ciki a yau yace arzikin ku an raba gado ya kare gidajen ku wanda suke zama a gidajen matar take ku kuma sun yi aure inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da kudi da gida da mata fitinin duniya kenan to dukiyar da ka tara ba kanya mai ba ka gane ba ka kudi ba ka America ba ka China ka tara da ka tara ya taru yau da suke cin arziki ba kai ke ci gidan da ke gina da na jiya na shigo na gidan kanina Allah zakariya ushe da ne kabbara nake yi kun Allah wallahi sai da nayi salati nake inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah zakariya Allah baka yi wuce rai mai albarka ka take cikin wannan gida dan da naga gidan je wallahi gaba na sai da ya fadi wallahi sai da bana ya fadi to irin wannan gidan wata rana sai a ce mai gidan da bashi wai wani zai zo ya kwana cikin gidan ban ma wata kila wanda zai kwana gidan makiyin ka ne amma shi zai zo ya kwana gidan yariyan da ka aura jajajen ka sa cikin gidan kamar balaraba buzuwa kana mutuwa kuma wani zai zo ya aure ta a raba gadin gidan kuma ta shigo da wannan miji a dakin ka kuma kan gadon ka da kuke kwance tare anan kuma za su kwana tare ya rungume ta ta ji dadi fiye da kai ta mata da rayuwar duniya so tari idan ana maka wa'azi sa hankali kai tunani sa hankali wallahi jama'a musa hankali sai da Ali yace sa'an nan ita wannan matan dalilin ta kai yake zumunci fa da wannan matan saboda ita ka kareta uwaka ka gaskata ta so tari maza sai ku kareta iyaye mu saboda matan aure idan abinda matan ka ta fada shine final daidai ne abinda ummanka ta fada ba gaskiya bane to ka mutu ka bar matan yace hada khabaru ma indana wannan shine labarin da muke tare da shi fama habaru ma indakum wannan labari ke tare da ku da kuke cikin mu'amalta yace wallahi لو شاء الله لكم ان يتكلموا لقالوا ان هذا زاد التقوى والله لا الله زي ما يرمس لري سيمن مرتني game da abin da nake tambayar su laqalu la sunce inna hayra zadin attaqwa la sunce man cikin kabalin nan babu abin da muka gani da yafi tsoron Allah attaqwa imam malik ibn dinar yace ataitu al-qubur fa nadaituha ayna al-mu'azzam wal mutaqi واين مزل بالسلطان واين مزكى اذا مفتاح تروه وتبدو نبات السرى فتمحو محاسن تلك الصور فيا سائل عن الناس مدو اما لك فيما ترى موتب اتيت القبور فناديتها ناجي مقبرك سيد كروس فناديتها اين المعظم والمحتقر الى وند حكي جرمما وشكل ملائي in yakullu ala alhaji baraka da zuwa alhaji Allah kiyaye ka masu bude mai mota daban masu rufewa daban masu daukan takalmi daban wa aina muhtaqir ila wanda ake rainawa ya huce ma ba a san ma ya zo huce ba wa aina muzillu bi sultani ina mai raina mutane saboda dukiya da ya samu mai wulakantar da bayin Allah mai ganin kowa banza ne don Allah ya karrama shi muzillu bi sultani wa aina muzakka ila maftahar ila wanda ke tafiya yana alfahari yana takama yana cewa ni ne wani yayi wannan kira sai jimi tasawu jami'an fama mukbirun wa matu jami'an wa mata khabar tasawu jami'a sun zama daide da mai kudin da talaka da malamin da sarkin da shugaban kasa da gwamna da minista da prefect da commissioner tasawo jami'a sun zama daide kuma mukhlir ba wanda zai baka labari wa matu jami'an wa matal khabar sun mutu kuma labarin su ya kare
sai aka ce to taruhu wa taqulu la ma tusara mallam bashir gane kana kai kana kawo wannan ranar kai cikin kasa da taruhu wa taqulu la ma tusara fatamhu ma'asiratil qaswar fa yasail anil unas madu kai da kake tambayan jama'an da suka tafi amalaka fi matara mutabir abinda kake gani na kamar nan bai she ka wa'azi ba she kana je kuje kun bi sawar bai zama muka karatu ba she kana je wancan an bi sawar kai kai bai she ka kai makanka darasi da karatu ba idza hamalta ila alqubur janazatan alim bi annaka ba'daha mahmul baka san cewa in ka aza wani ka kai makabarta gobe kai ma za a aza ka ba Allah san mutu duniya da sa'a imam al-hasan al-basri yana makaranta da shi da almajaransa shi suka ce suna so su yi malin tambaya ya taqiyuddin ma sirru zuhduka fi dunya malam mun so kai mana bayani mun ga kana da gudun duniya kwarai duniya ba sharanka mun so ai mana bayani me kai wani abu kake yi har ka samu zuhudu a rayuwarka sai ce arba ashiya yace ababa gudu wannan ababa guda hudu su ne Allah ya taimake ni na iya na samu zuhudu a rayuwa mala an yi a karantar da mu sai ce na yace alimtu anna amali la yakumu bihi ghairi fashtadaltu bihi wa alimtu anna rizqi la ya'khudhuhu ghairi fatma an laqad وعلمت ان الله مطلع علي فاستحييت ان اعصي الله وعلمت ان اللقاء الله حق فاكسبت زاد اللقاء الله علمت ما تثبت الناس ايكي لا واجب الى لك كاينه با ولد زي مني والله يا جماعه با ولد زي مك صلى با ولد زي مك اجي با ولد زي مك زكى كما ان اكل تبي ان يافي مك تو قلياني yace wallahi aikin da yake wajibi ne akan ka tashi kai ba wanda zai maka su yara da Allah ya baka yau ka haifa wajibi ka je ka karantar da su ka ilmantar da su ka ba su wurin kwanci mai kyau su sa su tura mai kyau su ci abinci mai kyau wajibi responsibility ka ne kai wannan aiki dan ba wanda zai maka su bari ba ku misali kai gida zaune ayyanka su fita wanda ya gama da su baki hanya a kula lafiya ya babanku yana da lafiya Allah ya kubar ku zo ga jakada wallahi tallahi billahi wa aimullahi don kana da ranni ake ma ayyanka haka idan gangan ka mutu ka ga mamaki Allah ana tattalin ku don ubanku na da ranni wallahi kai wa ayyanka matsayi kai musu tushe ka ba su zamani ilimi da zamani da ilimi na addini al-islam responsibility kale ba wanda zai kuma maka ayyanka kuma wurin bangare ibada ba wanda zai maka ibada azumi ya kai kai zaka yi wa kanka azumi kai zaka ba da zakka kai zaka je haji nafilu cikin dare kai zaka yi karanta alqur'ani ba wanda zai ce a'a ala tije ka kwanta zan maka wannan shine abin da ya ba al-hasan al-basri ya zama mai zuhudu a duniya yace alimtu anna amali la yakumu bihi ghairi fashtaghaltu bihi wajibi ladi dangane da haka na shagalatar da kaina da rayuwa na a wurin tabbatar da su shi wannan al-hasan al-basri wata rana yana wucewa haka sai ga an zo da mamaci makamarta an sa rani an bisa kowa ya waza da wannan shi sauran mutum ɗaya wannan mutum ɗaya yana ɗaya gindin kabari yana kuka al-hasan al-basri sai ya tambayi wannan mutumin da ke kukan ita aka ramaka Allah wanda ke cikin ramin nan wane ne sai ce dan uwa na ne ya taqi yuddin dan uwa na ne sai ce naga kaman ka damu rabuwanka da shi sai ce kwarai eh ta kuka sai ce to bari maka tambaya a yanzu da in Allah ya mayar mai da rai ya fito da shi duniya kana gani ya zai sai ce yayi sallah yayi nafilu yaji tsoron Allah sai ce me yasa ba zai yi yanzu ba sai ce ya mutu lokacin sa ya kare sai ce to tun da shi ya mutu lokacin sa ya kare abinda kace zai yi wajibin ka ne kai ka tashi kai kafin kai maka shiga cikin rayi Allahu akbar alimtu anna amali la yakumu bihi ghairi fashtaghaltu bihi wa alimtu anna rizqi la ya'khudhuhu ghairi fatma'amaka bihi na tabbatar arziki na da Allah ya ace min yace na wani wallahi ba wanda zai kwace mini na wani yana nan wurin Allah wani bai kwace
mutane maradi arzikin da Allah ya riga ya kassama maka ya ajiye maka wallahi ba wanda zai iya yi kuma Allah ya bashi aliyan to dangane da haka menene wajibi na dalilin kai ka gyara wurin neman arzikinka arzikin da Allah ya riga ya kassama zai baka ba wanda yake sai ji ba ta wurin Allah to dangane da haka me kamata kai ka gyara wurin neman arzikin gyara shi ba wanda ya ce ce zai ya kwace ma arzikinka to dangane da haka sana'arka dibitin abinda Allah ya baka kaka kwari kowa sai da tuna maganar da Allah ke gaya wa annabi Musa a cikin hadisi kudisi Allah ce ya Musa kun wasaka min rizqin madmunin lak ma dama hazaini mal'an wa hazaini la tanfalu abada Allah ce Musa kun wasaka min rizqin madmunin lak kai yadda da kadan da ni Allah na riga na shirya maka yadda da wannan matukar ne Allah banki na baya karewa wa hada'ini mal'an wa hada'ini la tanfadu abad banki na ba zai taba karewa ba kuma ba za ta kare ba to dangane da haka wanda ne Allah na kassama maka Musa rike da annabi ka gode wa Allah ba wanda zai kwace wannan arzikin ibn adam annaba halab samawati wa ard ولم اعل بحلقهن اف يؤيني رغيف اسوقه اليك كل حين من ادم دم النبي ادم الله يجي يا حلتي سب يا حلتي قسا بي كجي با اف يؤيني رغيف اسوقه اليك كل حين شن كان غني دمه الكما قومه حسي دني الله زباكا يا بكرفي لا اجي الله لا حلا كولا كاس باكا لا خلقت السماوات والارض ولم أعلم بحلقهن أفيؤيد رغيف أسوقه إليك يقول عالم إنما حلقتك لإبادتي فلا تلعب وضمنت لك رزقك فلا تتعب يقول عالم إن أنت رضيت بما قسمته لك أرهبتك البال والقدم والبلد وكنت إني محمولة وإن لم ترضى بما قسمته لك وعزتي وجلالي لأصلتن عليك الدنيا تركون فيها ركض الوحوش في البرية ثم لا يكون لك إلا ما قسمته لك وكنت عندي مزموما ابن آدم لا يسمى لي قسما كجما أبي الذي زمك كشعب لكي إياني كبير فكر في نابع جعل ابن آدم نحل لك ركض الدنيا كي إبادة الله تي ما نسو واسا إبادة نشيك da kai ibada kuma abinda zaka ta Allah ce wajibi ne ne Allah ba ka su kai da ibada abinda zaka ci ne Allah ba ka su zai dole na dora ba kai na wannan yace ibn adam wallahi in kai yadda da kadan da nake baka Allah ce zan bari ka huta gangan jikin ya huta zuciyar ya huta ka zo gobe kiyama kuma ka saka aljanna amma ibn adam in baka yadda da wanda ne Allah nake baka ba bai ishe ka ba Allah ji wani ya gina kuni ma sai da irin nashi kuma Allah bai baka arzikin da zaka yi irin nashi ba karshe ma radi ka gudu nan gari don ka yi sata ka yi jarka ka kwashi arzikin mutane kuma an bi ka bashi ko gudu zaka barkan ya gina ya sai mota ya yi kaza a'a irin ɗaya ka da Allah ya baka mu ba alfahari wanda ya gina gida ka zani ma sai na gina wanda ya sai mota irin ka zani ma sai na saya wanda ya yi irin sharda ka zani ma sai na nika na da an ce ya rubu zalim ba da ban zan aura alhaji ina sa ka da wannan fitintinin duniya kana damun rayuwanka Allah bai dame ka ba in lam tarda bima qasamtuhu lak in ba ka yarda da wanda ne Allah na baka ba sai Allah ya rantsuwa sai ke fa wa izzati wa jalali la usallatanna alayka ad-dunya na rantsa da sarauta na da buwa zan sakar maka duniya karin ka gudu cikin duniya kamar yadda dabbobi suke gudu a cikin duniya da kana da ka zo shago wanda Allah ya baka baka samu ba wanda ci dalala kana da monto kuma baka da shi ba yace zauna zuwa sai ga da gudu ne mina Allah da duka da kana da monto da zan bada nake so Allah ya bada shi sai ya bi nan da gudu da Allah kana da monto tarkul fiha rakadal wa husu fil madiya kabilan da gudu ka fadi nan ka tashi kafin ka dauka ko ka samu ko wanda shi ma ya gaji da jira shi ma ya tashi ya tafi yasa Allah ya ce duk halin da zakai
ba da ka samu wafaci wanda ne Allah na kaddara cikin mulki na zan baka isa ibn adam mu yantaje abinda Allah ya bamu wannan shine imani sai sa al-hasan al-basri sai yace wa alimtu anna rizqi la ya'khudhuhu ghayri fatma'anna kalli wa alimtu anna Allah muwakkalu alayhi kuma nayi da Allah na gani na dan ina ka sai ina jin kunyan Allah ya gani ina saba mai kuma na yadda zan hadu da Allah sai ne rinka tare usiri saboda haduwana da Allah a ranar tashin alkiyama a cikin maganar imamu sayyidina ali goma mun samu daya waman arada alwa'iz fal maut takfi din mai neman wa'azi mutuwa ta shi ko wa'azi ba shi na maka wa'azi mutuwa makuru kafa bil maut wa'iza mutuwa ya shi ko wa'azi kana kunci ka ga dan uwanka ya mutu gashi nan ya tafi bai ƙara rawuwa sai sa malamai suke ce mana al-mautu qasun wa kullu an-nasu sharibu wal qabru babun wa kullu an-nasu jahilu al-mautu kaga mutuwa ruwa ne da kowa zai sha kabari kowa da kuma kowa ya shiga sai sa Bilal bin Sa'id sai yana cewa innama halaqtukum Allah ya halice ku lil baqa musawar duniya Allah bai halice mu ƙarewo kai ba mutuwan nan al-intiqal mun tashi ne daga wani gida muka koma wani gida ina bai haka ne ko Allah bai halice ka ka ƙarewo a Allah ya halice ka ka saurin din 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 ba ƙarewa sai ya ce innama mugadi mun fito wani gida ne muka koma wani gida babu ni misali ga ila laji Muhammadu sai ya gina wani gida wani can bayan gari sai banda sai koma can ya marmara ne kuma marani yake yana marani eh marani ke yake inama yayi intikali ne wani unguwa zuwa wani unguwa mutuwa kenan kama nukiltu kama yadda an ka ciro min al-aslab ila al-arham muka fito daga tsotso muka shigo mahaifa wa min al-arham ila ad-dunya daga mahaifa muka zo duniya wa min ad-dunya ila al-qubur daga duniya muka shiga kabari wa min al-qubur ila al-mawqif daga kabari muka zo muka tsaya filin kiyama wa min al-mawqif daga filin kiyama imma huta wa imma al-janna sai sa mutuwa al-intiqal min dar ila dar Allah bai halice ka ka kare ba sai sa waɗanda suka bar duniya sun bar duniya da suka koma wani unguwa da ba haka ne da kai zuwa an jima mun koma wani unguwa idan muka koma wani unguwa muna kwance cikin kabari lokaci na iya kaiwa mu fito mu zo duniya mu zo lahira daga lahira kuma to in an haɗu wa in ma wuce ku aljanna ibn adam ya kai da annabi adam shin ba za mu sauna mu yi tunani abin da ke gaban mu ba kowa da ke zaune a nan wallahi aiki na gabanka ba karamin aiki ba kuma babban aiki ke gaban mu duka da muke zaune a wannan wuri aiki ne isa jama'a kowannen mu ya koma ya zauna ya yi tunani ya yi lissafi ya tabbatar cewa akwai aiki na gaban aiki na gabana kuma aiki na gabanka dole dan annabi adam zaka tafi kana tunanin ranar da za a dora ka akan katakon wanka ka taba zama kai tunani kai kadai kai da kake shiga kara kai wanka yau an dora ka kan kaja gumunka za a yi maka wanka a juya ka yadda ka ga dama malaika yayi kira ka ya ibn adam ya kai dan annabi adam aina kuwa ina karfin da kake da dama yayi maka da karfi wa aina lisanak ina bakinka harshe in an yi magana kake zargin mutane ma a harsan ya kai shuru وَأَيْنَ صَوْتُكَ الشَّجِيعُ إِذَا قُلْتَ كَتَكَوْسَ مُلِيَا يَا كَيْ شُرُوا إِذَا مُنْكَ يَوْ مَيْسَ بَاكَ غَنِي دَعَيْنِكَ أَنْ قَبَى أَنْ بَكَ وَنْكَ أَنْ بَكَ سُتُرَى أَنْ كِنْ كِلْمَوْكَ أَنْ أَوْرَكَ أَمَكَرَى أَنْ أَجْيَكَ بَكِنْ قَابًا كَبَلِنْكَ وَلِنْ كَبَلِ زَيْتِ يَمَكَ يَا إِبْنَ آدَمَ أَتَرَكْتَ الدُّنْيَا أَمِ الدُّنْيَا تَرَكَتْ كَيْ كَمَا الدُّنْيَا كَوْنُيَا تَبَرَكَ أَنَا بَيْمَا بَيْمَا wala bari ma bari wala bari ma bari wala bari ma yadda a shirya babu shirya wa ni da wani sai da kira to kai mun tu
تركت الدنيا عن الدنيا تركتك. أجمعت الدنيا عن الدنيا جمعتك. ابن آدم خرجت من التراب بلا ذنب وعدت إلى التراب وكلك الذنوب. بل أحب آدم كافر أسابا قومي تاريك يوكا دوتك أسابا وجكك جزري كما يجمك ابن آدم على بيت الذي من دخلني مطيئا خرج مسرورا ومن دخلني عاسيا خرج مسرورا. ابن آدم يا كلام الذي آدم نيني وانا إنك شوتشكينا كيو على عبادة ذاك من ذاك جدالي كما نيني إنك شوتشكينا كصابة وأنكم ذاك شاو هذا أن أورا أو زبا كسا أو وازي أو بركة أو قد كما يتجي يا بركة ما سبو إمك موتا ما سوء الهج بركة لزوا ما سوء أكرمك الله لا شيء يوغا لين سكتاوك كما عن زولك كما عنك جد كما عنك بركة da an zuba kasan kowa ya watse to lokacin Allah shi zai magana da kai Allah zai ce abdi rajabu wa tarakuka wa fi turab dafanu law zallu ma'aka ma nafu wa lam yabqa laka illa ana wa ana hayyul ladzi la yamut abdi bawa na rajabu wa tarakuk shi ne sun barka wa fi turab dafanu kuma cikin kasa an kasa لو ظلوا معك ما نفعوا كونا سنظرنا نباسوا كل مكا كومي سكيشي كرا دمو باسوا كل مكا كومي لو ظلوا معك ما نفعوك ولم يبقى لك إلا أنا باب عبد الناس وربك سيني وأنا حي الذي لا يموت كمانيني رايي نوان بموتوا عبدني ألا نباك كابرس مرأي بكداجي موتوشي قرأي ماتا سيفا إيرو دولا Homestead, this is a chicken bike, carbon sumarati, sutura, kawai, wala kaliji itumona furada, kama halakinakum awala marra, wa taraktum ma hawalnakum wara azuhurikum. Ji itumona furada, kawo min sarara, ba riga, ba rondo, ba kachia, ba takalimi, ba hula, ba mulki, ba sarauta, ba iko, ba karfi, ba kawai. كما حلقناكم أول مرة وتركتم ما حولناكم وراء ظهوركم أبدا لألا نباك نملك كما قصو كابرس تمراني وصنا تمراني أنا لا أنا باجا كادس تركتم ما حولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم والذين زعمتوا أنهم فيكم شركاء وعند كنت يجنو سنتي مكام كيوبا قوة تاريلك abin da zai fitar da kai anan shine attaqwa sai sadarsu imam sayyidina man arada zat fattaqwa takfi tun mutumin da ke neman guziri na haduwa da Allah tsoron Allah ta dishi shi ina mai gabatar ka so ka zo ka fikira Allah ya ce hawa da ba ku mi zo ka je ka ci da zarsi mara fata Allah ya sha albarka inda muka kuskure Allah ya samu dace in Allah ya kama na rai gobe akwai darasi insha Allah idan muka yi karatu gobe sauran abin da yake akwai gobe an ba da sanarwa kuma don maradi insha Allah kuna bi na bashi shekara hudu to bashi shekara hudu ya kamata yin wazi su hudu kamar haka Allahu akbar wa alhamdulillahi wa alhamdulillahi wa salatu wa salam Allahu akbar